malam garin nan ya cota. Ai nake gama dan usi kuɗi ko sai mun yi shi. Wallahi garin ya cota. Ai nake ga maka garin nan. Wai dan Allah yanzu ka tashi da safe amma baka san inda zaka je ba. Ni ba dole sai na yi kuɗi ba. Na ai dole ko ta yaya ne sai na yi kuɗi. Na ji wani labari dama ta ranar nake so in gaya muku. Gun wani boka ne. Kuma an ce bokan nan. Bokan nan naji an ce aikinsa yana da kyau. Tashi za mu tafi gurin bokan nan da ake faɗa. Ga hanyar samun kuɗi ya zo ba mu ga ta zama ba kamata yayi mu tashi. Ban kaɗe ka ba zan so ka ƙara samun labarin nan ba mu tashi mu tafi gurin boka. Mu tashi mu je don boka. Kai. Kai. Ke dalilin situ. Ki fita ki nan gurin. Ina dalilin buda. Can gurin zaki je gurin. Muna kai ka iso nan za mu ci buroban mu fa. Buri. Ke. Sai nan gurin ba shi kuma ne daga ba. Ki tawo da baya. Zaki ta kama na kan yaron mu. Ina guri. Boka mu dama abin da ya kawo mu gurin ka boka. Wani kudiri ne ya kawo mu. Dukanmu da kake ganin mu yanzu so muke mu yi kuɗi mu fi kowa kuɗi a garin nan. What? Hey! Kuri bunkusudum. Kuɗi kike so ki yarinya? To, akwai zabi guda uku mun baki. In zaki kuɗi zaki kawo. Alhamdulillah. Da farko zaki kawo mana jaki mai kafa biyu. Zabi na biyu kuma zaki kawo mana kurman jaki. Kace? Mu muke so mu Furi. Zabi na uku kuma zaki kawo mana dan baturiya, dan sibirwala bunkus. Zabi na ukun nan. Dan bature za mu kawo. Dan bature. Zabi na ukun nan shi za mu dauko. Ka san dama a cikin garin nan bature sun yi kamar tumagai. Ki tashi ki tafi. Zaki taka mana wannan. Yawa. Ki dai kan yarinya an za ta yi kudi mu ma nan muna zaune bin mi kudi ba sai ke muna bukan yarinya. Shinken yaro. Menene? Ai kamar ga wani dan bature can. Ga can. Mun samu bature a banza. Banza dama ne na kai maka kamar tumakai suke ba. Ba inda zaka je an mun kama Inda zaka je. Nan what is problem? La baturen ya shirya gaske. What is? Kai Wannan ta tabbata. Wannan baturen gaske ne bai jin Hausa. Dama boka ya ce bai jin Hausa. Za mu tafi da kai. dan usi Yeah. turance mana nan. If you not jin Hausa, wallahi ni kuma a wani jin English. Za mu tafi da If to English now. yanzu ku cinciko wannan shi mu kai wa boka. Gurin boka za mu kai ka kuɗi zami. Kudi zami da kai. Kuɗi. Nawa ne kaso na a ciki? Ashe ma na jan. Ashe dan namu ne. Ayo.